daga exchange naka da kake amfani da shi, ko wani exchange da kake amfani da shi da ka yi depositing na kuɗi, da kuma da yanda za ka yi withdraw takaice. So yanda ake depositing dai zaka shiga, misali zaka shiga wallet naka, so sai ka duba wani coin za ka yi depositing. Akwai coin da ake depositing wanda za ka tura zuwa exchange, gaskiya ana ɗan samun sassaucin charges. Misali za ka tura BUSD daga Binance, in za ka turo shi in ya wuce guda 10 ba su yadda ma a tura ma wanda bai wuce 10 ba. Daga Binance za ka tura shi ko wani exchange ma, in za ka tura BUSD daga Binance zuwa ko wani exchange kyauta ne. Misali yanzu ka ga yanzu bari mu gwada nuna muku da abun yake. Kun gani BUSD that is merchant BEP20. So in ka zaɓa BEP20 sai ka yi copy address naka, sai ka koma Binance, ka zo Binance sai ka zo depositing, sai ka shiga deposit, withdraw dai kai sorry, sai ka shiga withdraw, ba deposit ba withdraw. Ka shiga withdraw, so sai ka zaɓa BUSD nan, sai ka clicking nashi, so verify ka clicking nashi, sai ka sa address naka a nan, pasting address da muka copy a can nan kenan. So sai ka zaɓa nan, ka ga nan shi ma ga merchant ɗin a nan, sai ka zaɓe shi. So ka ga a nan suka ce maka fee, in ka duba nan za ka ga fee 0 BUSD in za ka tura daga merchant kenan. In za ka tura zuwa ne za ka ga 0.8, za ka zo tura a BEP2 ka ga 0.5, za ka tura Polygon 0.8, za ka tura Ethereum ma 3.9 ne ma. So duka arrive in 5 minutes suka ce, sai ka ce confirm, sai ka sa amount da za ka tura. Kada yayi ƙasa da guda 10, daga minimum ka ga in kuka duba za ku ga minimum 10, daga 10 ne yayi sama. So kuma daman a Binance ma ba za ka saya kowane kalan coin ba sai kana da dala ya kai 10. Sai dai za ka yi swapping, converting, ko kuma in za ka yi sai dai converting ko kuma compare to small asset. So za ka saka sai ka danna withdraw, za su ce ka sa password naka na OTP, sai ka yi amfani, sai ka sa OTP. To in ka sa OTP na email da na kuma number waya, to shi kenan sai ka ɗan jira shi na minti 5 sai ka ga kuɗinka zai zo Remitano. So in kuɗinka ya zo Remitano, misali ka tura BUSD kenan, ka tura BUSD ya zo Remitano, so sai ka shiga swapping. Za ka je nan, za ka fita daga nan za ka zo swap, za ka zo swapping, za ka zo swapping ne, sai ka yi swapping na BUSD zuwa USDT har in za ka saya Remix kenan. Ka ga nan yana nan a USDT ne abun nan, Remix ne zuwa abun nan, zai ka mai da shi BUSD naka, searching na BUSD a nan, BUSD. Sai ka sa daga BUSD, kuka duba kun ga daga BUSD zuwa USDT ya ji swapping kenan. So sai ka yi swapping nashi, zai koma USDT. So in ka kuma da shi zuwa USDT, sai ka sake mai da shi zuwa Remix naka, ya kasance Remix naka yana ƙasa, USDT na sama, sai ka juya shi haka kenan. Kaga USDT kamar da wannan yake, to Remix naka ne sai zamto a nan gurin. Remix naka na ƙasa haka, Remix. Kaga Remix na ƙasa, to ka ga nan sai ka ce maximum, shi kenan sai ka TRX ɗin nan su ma charges nasu is less, in za su caje guda ɗaya ne kawai. Sai ka yi copy TRX, sai ka je Binance, sai ka yi searching ga TRX nan, sai ka yi withdraw TRX. So TRX ka yi pasting address ɗinka nan TRX, sai ka zaɓa address ɗin, ka gan TRX 20 ne, ka gan shi. So ka ga shi in za ka cire, ka ga charges nashi 1 ne, 1 TRX ne, 1 TRX kuma naira 28 ne. In za ka yi amfani da BEP20 ne kuma za su cire 1.5. In za ka yi amfani da BEP2 ne za su cire 2.18. That's mean in za ka yi amfani da wayannan guda biyu, za su cire maka ga charges. Amma daman already mun yi copy TRX ne, kuka duba nan za ku ga TRX muka yi copy, kuka duba nan za ku ga gashi TRX, network TRX. So wannan in ma TRX ɗin za ka yi, sai ka ce confirm. So sai ka saka adadin amount da za ka saka, ka ga shi kuma daga guda biyu ne yayi sama. So sai ka saka shi, sai ka yi withdraw nashi. In ka yi withdraw, za ta tafi. So in ya tafi ya zo nan shi ma sai ka yi swapping nashi. Sai a yi swapping. Network.
In ya zo nan sai a yi swapping nashi zuwa USDT. Saboda shi Remix inda suka tsara shi sun saka shi akan liquidity shi yana nan akan USDT ne, ko ana swapping nashi daga kawai Remix ne zuwa USDT. Kawai da aka yi swapping daga kan USDT zuwa Remix ne kawai, ba a yi swapping nashi zuwa wani coins daban. Sai gobe nake ga suka ce za su buɗe withdraw, to nake ganin za su iya ƙara masa wani pool, amma iya pool da suka sa mishi kawai USDT ne kawai. So a takaice kenan da ake yin depositing a ciki. Haka zalika in za ka yi withdraw, shi ma hakan kana daga Remix in za ka mai da shi kan USDT ko kuma wani coins daban, swapping kawai za ka yi. To in dai Remix ne dole za ka yi swapping nashi zuwa USDT ne first. Wani sai ka sake swapping nashi zuwa wani coin da kake son ka yi withdraw da shi, sai ka shiga withdraw naka nan. So sai ka ɗau copy address a Binance naka ko kuma wani guri, sai ka zo ka yi pasting a nan gurin. In ka yi pasting shi kenan sai ka tura za ta tafi. So wannan yanda aka yi withdraw kenan. In da aka yi withdraw ma direct daga Remitano ne, kamar misali za ka turo min daga gurin ka turo mun, so za ka yi sa number waya na kawai, username na Remitano ko kuma number waya na, in ka sa kawai kuɗin zai zo guri na direct. Ana iya turawa direct kamar inda ake a Binance Pay, za ka sa ko number wayar mutum ko email address nashi za ka tura masa ba charges. Shi ma hakan ne, za a tura maka free ne ba wani charges a jikin shi. So inda ake yin withdraw ko depositing na shi kenan na kuɗi zuwa Remitano.